Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu barkanmu da warhaka a ci gaban labarinmu mai ɗauke da suna dutse mai daraja ya fada wanda Hannat ta rubuto ni kuma Diyala zan karanto. Mun tsaya a daidai inda mayaudari ɗaya daga cikinsu ne ya ce, wannan ba na rugan nan ne ba maƙeri mai ƙera wuƙaƙen? Ɗaya daga ciki ya ce, ta ya za a yi ya bar shi ya shigo fagen wasan mutanen da ba a san ta inda suka ɓullo ba? Jurin kuka ta saki ta ce, babana ba mayaudari ba ne ba, babana kuma ba maci amana ba ne, sannan mu ba matsiyata ba ne. Mahaifina jami'in soja ne. Mahaifina mai daraja ne daga ƙabilar Runduna ne. Mahaifina ba matsiyaci ne ba, ba talaka ba ne mahaifina. Tana faɗa mutan wajen suke cewa, wannan ba shi ne ba wanda jami'ai suke bincike a kan shi. Shi kuma Fazal yana sassadar da kai, asirin shi ya tonu. Ranar da baya so ta zo ga ta zo. Maza suka yi aka ce a ƙwamishe shi, ku kama shi, kada ku yarda ya motsa daga nan. Sauri suka yi wajen namiji 7 ne maza dima-duma suka zo suka ƙwamishe Fazal. Yana tsaye, tana mahaifina, mahaifina, tana faman bin mahaifina. Kaɗe su ya yi da sauri ya ce, Jurin masoyiyata, sa'annan tana mahaifina. A nan suka ɗauke shi, Jurin tana kuka, ca yake Jurin tana mahaifina. Yunƙuri ta yi ta bi shi, wani maza daga cikin jama'a hankalinsu duk ya karkata wajen Fazal da aka ƙwamishe shi. Ya ce da ita, maza ki gaggauta ki je ki sanar da mahaifiyarki halin da ake ciki. Idan kika ce za ki bi mahaifinki, ba ki san halin da zai shiga ba. Ga shi ke ma ki bi shi ba a san halin da za ku shiga ba. Ki maza ki je ki sanar da mahaifiyarki abin da yake faruwa. Sauri ta yi ta kama hanya, tana gudu tana tafiya, tana sauri tana gudu. Jurin sauri take gudu take duk da akwai nisa. Fauziya kuwa ɓangarenta tana can tana dahuwarta, tana yi musu abincin da za su ci na yamma. Ta kusan kammalawa cikin sauti wanda ba a jiyowa sosai ta ce, har yanzu sun jima, ko lafiya? Da ida rufe bakinta ba, ƙaran gudu ta ji, sai ta ce, kun dawo? Sai ta ce da ita, me ke faruwa? Me ke damunki? Ko da ko wata matsala? Menene? Ina ubanki? Ina mahaifinki? Me yasa bai dawo mahaifinki ba tare da ke? Ba ni labari, me yasa kika dawo ke kaɗai? Me ke faruwa? Sai ta ce, mahaifina ya shiga matsala, 'yan sanda sun kama shi. Me kika ce? Sun kama shi? Me ya faru? Me yasa? Me yake faruwa? Me ya faru? Faɗin mini, me yake faruwa? Mahaifina yana cikin kokowa. Sai to, yi maza, ɗauka ni mu je can. Hayya yi maza, yalla, ta ce da ita, maza ki ɗauke ni. Maƙwabciyarta wadda suke wajeje ɗaya da su a wajensu wanda ba mai girma ba, duk bukkoki ne a wajen. Da wuta tana tashi kasancewar babu wani abu, balbale ne dai suke yi kamar haka su ɗora abinci. Balbale ne yake tashi ta gefe guda, maƙotansu suna abinci na yamma su ma.
Maƙwabciyarta ta zo da gudu take ce da ita bacin sun fito za su je wajen abubuwan da ya faru take cewa da tana nishinta da wanda alamu da dukkan alamu gudu ne take yi. Ta ce da Fauziya kuna matsala kuna cikin mawuyacin hali sai ta ce da ita me ke faruwa? Na zo gare ki maigidana ya ce da ni in maza in gaggauta sanar da ke. Gari gaba ɗaya ya ɗauka da cewar mijinki ya kasance jami'in soja ne. Su suka yi sanadiyyar mutuwar Sarauniya Zara nan da shekaru da dama wanda suka fice na baya. Hoton shi aka babbaza a ko'ina a kasuwanni amma dai ina zaton bai yi la'akari da hakan ba. Sai ta ce da ita Fauziya kuma bayan nan me ya faru da mijina? Me yake faruwa da mijina? Ina suka kai shi 'yan sanda? Sai ta ce da ita sun yi wuf da shi zuwa ofis ɗin bincike da su Birbiɗa. Kin san da cewa wannan kwanakin Yarima ya tsananta bincike sosai a kan wanda suka yi wannan aika-aika ga mahaifiyar shi. Mijina ya ce da ni in maza in gaggautar da ke da cewa ki maza ki bar wannan wajen. Ki yi sauri ki bar wannan wajen da maza ki bar wajen. Ki tafi. Yi maza me kike jira? Fauziya hannun Jurin ta kamo suka koma ciki da sauri ta ce ki maza ki lumma kayanki gaba ɗaya da sauri. Fauziya kuwa sauri take yi tsayawa ta yi kamar ta fita kamar ta dawo. Ta rasa abin da za ta yi kasancewar ta gigice. Ciki ta koma da sauri tana yi tana hangen ƙofa ta zauna. Ta fara kwasar kayansu da 'yan kuɗaɗe da abubuwan dai da zai yi mata amfani. Tana yi tana leƙawa ƙofa. Sauri ta yi ta shigo inda Jurin take. Ita ma tana lumma kayanta sa'annan ta ɗauko wani ɗan zani ta shimfiɗa ta yi ta zuba kaya. Ta yi ta ɗura kaya da kuɗaɗe tana kallon ƙofa. Juyawa ta yi sai ta ce da Jurin me kike dubawa? Sai ta ce da ita wani abu ne mai tsada a gare ni. Sai ta ce da ita maza ɗauko abin ta yi ta sanya a zanen. Sa'annan suka ƙulle kayansu tsaf. Bayan sun ɗame kayansu sai ta fito sun doshi ƙofa sai ta ga sojawa ne suke saukowa daga wannan hawa nasu. Idanunta ta zaro sa'annan ta kama hannun 'yarta suka bi ta gudar ƙofar. Ƙofar ba kome a hanyar sai duwatsu manya da gangara da abubuwan da ba a rasa ba. Sojawan kafin su iso su Fauziya sun yi ɗan nisa. Suna zauwa wajejen hanya aka yi ta basu suke shiga ciki. Guda daga cikinsu babban ya ce ku maza suka shiga ciki. Suke ta dubawa kamar haka su shiga nan su fito su shiga nan su fito. Ɗaya daga ciki ya ce ba kowa a nan. Sa'annan sai ya ce babban su biyo ni. Ɓangaren Fauziya kuwa suna can a wajen duwatsu suna gudu suna sauri. A haka Fauziya suka yi ta tafiya da ita da Jurin har dare ya tsara musu. Suna sauri sun yi nisa sosai da garin da suke. Dare ya tsala Fauziya ce da Jurin kan gajiya har tafiya ba sa iya yi. Waje suka samu suka tsaya sa'annan ya ji kake Jurin jib ta je ƙas ba za ta iya ba. Fauziya ita ma tsayawa ta yi ta je ƙas ɗin tare da 'yarta. Zaman da take Fauziya sai ji ta yi an ce ga su can ku yi wuf da su. Kada ku bari su yi muku nisa. Ku maza ku binciko su ga su can. Kada ku yarda su yi muku nisa.
ku yi sauri, kada su yi muku nisa ga idanuwanku, ku gaggauta, hayya! Ku yo nan, hayya ku yi sauri ku yo nan, kada ku yarda su yi muku nisa ga idanuwanku. Fauziya sauri suke yi. A dajin Allahu Ta'ala suke, a haka suka yi ta sauri suna gudu. Wani ɗan kogo ta samu ta sanya Jurin a ciki, sai ta ce da ita, mahaifiyata, sai ta ce idan har muka tafi tare da wuri za su kama mu. Don haka ki tsaya a nan ki ɓoye, kada ki fito da muryarki, ki zauna a nan. Sai ta ce da ita, kuma ke kuma mahaifiyata, sai ta ce zan samu wajen da zan ɓoye ni ma. Sai ta ce da ita, amma mahaifiyata ba zan iya ba. Sai ta ce ba zan jima ba, zan dawo gare ki. Abin da nake so da ke, ki yi shiru har ta da lumfashinki kada ki fito da shi. Sai ta bar ta a nan, tana ɗan karen jiɓi, ta gama cin yayenta da hannunta. Zauwa suka yi, suna ta hayaniya, ina suka nufa? Tsinanniya, ka ji tsinanniya. Suka duba suka ga ba sa nan. Gaba suka ƙara yi, hannunsu ɗauke suke da itace wanda yake kunne yake daga saman shi da wuta. Ɓangaren Fauziya kuwa ta yi ɗan nisa ba mai yawa ba, sa'annan ta zo wani kogi wanda kogin ba mai girma ba ne ba. Tana nan a tsaye ta rasa ta inda za ta yi. Sai suka zo, sai ca suka yi ga ta can. Sai ya ce babban cikinsu, ku yi wuf da ita ta yanda ba za ta gudu ba. Kafin su sauko, Fauziya ta san inda za ta yi, tunda dama ba har can suke ganin ta sosai ba, suna da 'yan tsakani mai yawa. Motsin Jurin take yi a cikin kogon. Kayanta ta ɗan jayo wanda yake cikin zani. Ta fito da wani abu, sai ta tuno lokacin da take zaune da mahaifinta bayan ya ba ta. Kwalbar ta ɗan buɗe, sai ta ce wannan ba hodar zane ba ne ba, me yanayin tadawa? Sai ta yi dariya. Sai ya ce mahaifinta, gwangwanin tadawa ne saboda koyon rubutu. Za ki iya koyon rubutu, za ki ɗauke ta tare da ke. Wow! Amma me zan yi da ita? Ba na mallakar fursha goge. Sai ya ce to, za ki mallaki wata guda ɗaya. Kama abin hannunta ya yi, sai ya zaro fursha goge. Ɗauki. Wow! Babana kana da ban mamaki kuma kana faranta min da raina. Buɗe gefen guda. Wukar azurfa? Na ba ki ba don ki cutar da hannuwanki ba kamar sauran mata ba. To don me yasa kowane lokaci kina ƙoƙarin cutar da hannuwayenki? Ban ba ki ba, don haka ki yi amfani da ita a abu mai amfani. Daga tunaninta ta dawo, sa'annan take tunawa da lokacin da mahaifinta ya ce da ita, Juri, kada ki sanar da kowa ni ko wane ne, har sai lokacin da zan umarce ki da ki faɗa. Kada ki ce wa kowa na kasance jami'in soja ne. Ba zan gaya wa kowa ba. Da kai da mahaifiyata da ni duk mun kasance mun san wannan abubuwan. Idan har na faɗa me zai jawo mana, za mu shiga cikin wahala. Tunowa ta yi da lokacin da ta ce mahaifina ya kasance soja ne na gidan sarki.
duk ta kwashe abubuwan da mahaifinta ya ce kar ta faɗa ta faɗa. Abin da mahaifinta ya bata ta riƙe a hannunta ta ce mahaifina tana kuka. Bayan dare ya yi sosai yana shirin wayewa, Fauziya ce ta dawo ɗan wajen nan take ta dubawa. Tana yi tana juri ta zaro idanunta yayin da ta leƙa ta ga bata nan. Ɗago kanta ta yi tana hucin wahala. Sa'annan ta ƙara sanya hannunta ta ɗauko abin da mahaifinta ya bata. Tana ihu tana jurin ta yi nan da gudu ta dawo da gudu. Bata ankara ba sai ji ta an ce mahaifiyata. Jurin ce ɗauke da doya a hannunta. Murmushi ta yi mata sannan ta kama hannun 'yarta suka shiga gari. Bacin sun shiga gari Jurin take cewa mahaifiyarta, mahaifiyata ko za mu ga mahaifina a nan? Ban sani ba, tsaya mu ɗan tsaya a nan. Wata ta zo da gudu sai ta ce da ita ba ni labari me ya faru? Sai ta ce da ita macen an ce an yi gaba da shi an ɗauke shi zuwa ofis birni da safe. Baya nan wajen, ya kasance ba a nan ba amma me kike nufi da maganarki? An kai shi babban birni. Fauziya kallon 'yarta ta yi a cikin tausayi. Hannunta ta kamo suka shiga cikin daji ta tsaida ta. To masu sauraron mu a daidai nan za mu tsaya. Kada ku manta ku yi mana like da subscribe. Ina mai neman afuwa a gare ku a kasancewar jinkirin da